Jiya rayuwar gidan kallo ta yi daɗi. Gaskiya ta yi. Ba kalla ba, ka kalli bal ɗin da aka yi jiya. Na kalla mana. Duniya bal ɗin nan ta yi daɗi. Why are you running? Why are you running? Allah ya haka. Lafiya. Cimuci jiya in baka labari a gidan kallo da ke a gaban yayana ne na zage shi har kwaɗa mai mari sai da ni. Kai jabi ne me ya kawo tsoro dan Allah go mu wuce. Tsoron ne kake ji? Allah go mu wuce dan Allah. Cimuci kai rago ne ma kenan. Allah go mu shi. Shege baki. Will you keep quiet? Child. Dan shegen yaran nan zai tuwarsa ji a gidan kallo ya mura kunya. Dan uwarka ci a gidan kallo me kake cewa? Kaga malam ba fa tsoron ka nake ji barke mun nan. Gani yake kamar tsoron sa ake ji rike. Ba za ka yi. Kai. Oh, bali.